sanni giwar mata Amina Gamji ta kama jengar na gaji keke anti keke musu agaji taka taka a hankali ai sai sun gaji babban matsayin ki ne Amina kin yi magani makiya sun ja da ke sun kasa mun gani ke aikin sha gaban su ai su ma sun sani igiyar ruwa ta muje masunta kyawun fito duk yanda za su yi da ke ai sai kin fito kashin gwiwar giwa Amina rana ta fito kafin Allah ne ke mina dutsen fashin tama murutun kan dutse gimbiya ba wata tantama masu molan ka ku kauce ma a yi mata hadama dar na gadi an tun muke kin zama bakaki su da ke dole ne Amina kanwar naki sara su karamaki ai ya zama taki ko da sun so da sun ki ai dole su bar ki ma duk da makirci ai dole a ji ki ma Amina a gaida ke manyan mata kuma na ce ga jaruma kuma tauraruwa turmi shalo gudan dakan mata yan gida ku kira ta sarauniya ko ko limaniya a matan daga duniya gwana mai kyan kwalliya buhu na gaya Amina ba ai maki danniya ga kyau ga nasaba ku ce komai ta iya gun kyauta hajjiyar mu ku kira ta da maliya tekun bana ma da mu ciki ai ta yi haddiya ta banta garaban Amina na yi godiya na zo ta dada ta karaban tun sassafiya an ta Amina muje gar na gadin makiya mai kin ga kulliya dangar ma sannan an tumbu babbar danga mai wargi ai gare ki shi zai sha jibga ke kin fi gaban su wacce wane mai goga an tumma Amina maganin 'ya'yan banza mai munafincin ki za mu sanya masa gwaza mi doka da hambari haddasa gurza in sun ji jikinsu za ya tsira 'yan banza tunakin musu nisa ai ba za fa su taddo ki ba kin kai kololuwar hawa ai ba su ganki ba kalar ki daban da nasu ko fa kama bai yi ba so an ta Amina nace an ta Amina jigon mu Amina jijjiken mu Amina dodon makiya Amina ke baki da illa mai kyan nasaba da fara'a an ta Amina dare mai waka gaisuwa ta ne zalla jamaran jira masu hakuri an ta Amina kyakkyawa mai abin fadi ba ta da illa gamji sha sar sassaka an ta Amina giwar mata muje taka dai bauna a agara na gagi wankan wuta na da kuna Allahu ta kama da ma'ai